kai ya kai za ka yi. Ni almajirin Alhaji Abdu Galadi Mamman Ido baka kyautar doki zaki baban Garba. tilar na gani da shi. Ai ya zama dole ne Allah dai sarki kowa ba mu duniya ta ji shi Allah dai sarki. Na'am. Zai ba gandun baiwa mutum zai na babu. Sai godiya uban marasa uba mai uban ya zo ga kare zaki. Uban Khalifa uban yari mama. Dole ne Allah dai sarki zaki baban Garba. Ya bani ya kuma ya ba. Sai godiya Allah dai sarki Irin mama lawan mai zido ya gaura. Dagacin da ya fi hakimi zaki baban Garba domin su suka. Dagasin da ya ba kimi hakim za. Da ba zaki baban Garba ba ai ba za a yi ba. Alhaji Abdu. Sai godiya Allah dai sarki. Uban Abdullahi Kurata. Kuma uban lawan mai ganga. Mu maganin kuka mai kula da mu kamar kwanzabi zaki ba gamuwa goma kyauta goma. Na Alhaji Nasiru. Sai godiya Allah dai sarki. Rakin kanan mu na yanzu. Ko zaki baban Garba dole uwar naki. Goma iro gona. Dawo lafiya kai kai ya kai. Na Alhaji Aminu Ado. Allah ya Bayero san Kano daga. ai sai godiya. Sarkin sarakuna. Barzan Alima da Walle. Zaki baban Garba. Mulki Aba aba iro mulki gona. magani isa mulki maganin makirci zaki baban Garba. Ya zaba ana daure. Gamuwa goma kyauta goma Allah dai sarki. Aradi na faɗa. Kana faɗa Muhammadu. Koran tsuwa na yi. Na'am. Babu kafara ciki. Babu zaki baban Garba. Na'am. Hakimai 44. Na'am Allah dai sarki. Idan ka shirye hudu. Na'am. Sauran 40. Na'am Allah dai Ba sarki. su kai ya daga sina ba Alhaji Abdu Galadi Ina Mamman. zaki baban Garba duniya ma ta faɗa zaki baban Garba. Amma ka shirye bardan Kano gerariya. Mun hakimin mutanen gwarza Allah dai sarki. Ka shirye turakin Kano na yanzu. Na'am Allah dai sarki bi kenan. Haka jeji. Dan wannan gale mai nama. Mai azaba. Haka jeji. Dan wannan gale mai nama. Mai azaba. Haka jeji. Dan wannan gale mai nama. Haka jeji. Dan wannan gale mai nama. Haka jeji. Dan wannan gale mai nama. Mai azaba. Haka jeji. Dan wannan gale mai nama. Mai azaba. Zikan gadon mariga. Wurin kada ya zamani ya kaura. Goma. Mugun nufi kamar yunwa Allah Mai dai sarki. masifa. Mugun nufi kamar yunwa Allah dai sarki. Tuna mai kaman dawa ya cuta. Allah dai sarki. Na'am. Nuna magajin. Mantalo ji ka wani da ke kan mai Allah ka ji kansa. Ikaran zanzo zaki baban Garba. Ba gurfana na walin Maza zaza. a kushe ba ai ba shawarar dan a gaban dodo. Ba gefe gefe lokacin da aka yi kowa ya san kowa. Allah ƙara mana zaman lafiya. Amma wasu ƴan ƙwaya ba sa so Allah dai sarki. Amana duna uban Ali. Mai kaje godago uban inna wuro. Ikaran zanzo. Uban kasu mu goje Allah ji kan maza a kushewa. An yi ba za a kushe ba. Kada duna malo. Dole ne Allah dai sarki. Na'am. Yaya za a yi ne Da kace haka za a yi ne. zaki baban ga akwai da aiki. Washe za mu koma. Na'am. Gidan ya haya kanan mai gidan mai Ba nama. Allah ko zama mu tabi a zaki baban Garba. Sai godiya. Yaya baban soja. Ga do mai razu ma da abinsa. Ga Sarkin dawa na rahu baban bai da so. Abubakar magajin dawo ko manja. Ma'azu magajin dawu. Sarkin noma sarkin lada mai arzikin da Allah ke so. Me tabiya da saba na zango. Sai godiya Allah Uban ne. talala baban Mai mero. tukunci rauni amma lokacin da ake Dan amma. audu mai tuku isin rauni. Ali uban Ali Allah dai sarki. Mai Ko mai roko Allah a cikin shi ai bulo na taba ga abu sarkin kauye. Allah ji kan maza a kushewa. Ba ai ba za a yi ba. Dodo ba nama ba. Na ado adam wani lambe. Dole gajeren. Mai tafiya da alaji dan jummai. Wanda yake na Allah dai sarki ta mai sha ɗauri. Mu je ga dan mu gani. Mutumin Allah dai sarki ba za ga kaɗan kowa ba mu. Washe za mu koma zauna kawaje. Koma sau na kajin Allah dai Filin sarki. baba da dau. Wancan da su mai tafiya Allah ka ji kan tsare na da kuda ɗan hawa. Iyalin zari lahidar guda. Allah ji kan maza. Allah ka ji kan yalli dan fulani. Asiri mai bada mamaki ya tafi lahira sai mun zo. Rogo da gida. Maza a kushewa. Baba da yunwa a gari. Dole Allah dai Allah ji kan makula ta riba kada ba. Kai mai roƙon mala. Ana biya wa zabiya. Ba da wakin nasara kaura.
yamma. Kin dawa uban dan gawe. Allah ka ji kansa. Baban sale da idi. Dodo na tsohuwar kara ya tafi lahira. Dodon maza na tsohuwar ka. Ba za a yi ba Allah dai sai dai a zancen zai. Lokacin ana kowa ya san kowa. Allah dai sarki da ma za a kuma maza su je ne Goma kan da banza. sansani bakin dare. Dole an yi an kuma an yi Ana gangarar maza ba cin Ba a yi ba, kasa. ba za a yi ba. Wane ne bai san da na maru ba. lokacin da aka yi kowa ya san kowa zan na an Sai yi dai kamar zancen zanyi. dole ne Allah dai an ce ya za a yi kowa mutu kwana ne kare Muhammadu Allah da A rada an yi kisan masijin mata. Ba za da An kashe ba a tsara kayan dole ina da rai ba a ba. huta ba ya mutu ba a huta ba Yana da ran ba su huta. Ina Allah Ba da ya sarki. mutum ba su huta. dole ne Allah dai sarki zaki baban garba Buzu babu gaure abuzin babu dadi. ba a yi ba ba za a yi ba ma dubu uban tafiya Allah cikan maza Kanan diyan daman. shi ma Sama'ila ya tafi lahira shiri a Shaka zuwa. ko sai dan gado kai co Tafiya da kari mai kaya na malam Hamza. sai godiya Allah dai Zakin da Na'am, Allah ne. wannan tarko Musa da magajin Musa oh sai Allah kaga ta kowa taka tewu ya gani dole tsohon zomo har da ana baraka Goma ya iloko. aka zai Allah dai sarki gangar da daɗi gangar da wuya gangar sai an dawo Dawa ake gama kura. idan dare ya araba Allah Dole dai sarki sai a bari sai sai dare Allah dai dare. sarki tab Allah dai dai da lafiya ba komai zaki baban garba gangar da daɗi gangar da wuya gangar sai an daure Allah dai sarki Allah Daren sake mai da kora ba. sarki zaki baban garba gangar da daɗi gangar ba daɗi Allah a cikansa ya bari. na'am Allah dai sarki Suri sai gugar shanu. Na'am. Haba to zango na mamman rabiu kun bozo. Allah ji kansa shugaba